ina ran samu wannan waƙan ne. Gashi gaba ɗaya kwana biyu ina neman waƙan nan na ji ta fa amma na rasa ina ma. Ha? Ina da nan maman kuwa. Bari kira wanku. Wala Abdul Gambe. Dan Allah kana da wannan waƙar? Wace haka kuma? Ala kulli halin ba. Lugudi ya ke ni babatu ina ke shige. Ya babu ni suna waka. Waka dan Borno. Ka dalla in ji dan hauka da ba haka ake cewa ba. Wakar Burna Boy ake cewa. Bari ka ji to wannan wakar ce. Ya babulu. Ya babulu. Nigo Ita ce. Lumo mai turo min ita. Karka da mutu bari zan tura ma yanzu kai kaka da. Turo min ita dan Allah. Shegewa ko wallahi na hawa Yusuf dan Begiya.